yawa sannan kuma nakan yi amfani da wannan murya da ke ji, nakan yi amfani da ita wajen manyan mutane ko baban acto haka ko baban yarinyar fim, to nakan yi amfani da wannan muryar. Sannan kuma ita wannan muryar yawanci dattawa nake yi wa muryar nan, mutum tsoho wanda ya kai shekara 80 zuwa 90 haka. Yawwa. Sannan kuma nakan yi amfani da wannan muryar. Kin ga muryar ta saki dariya. To nakan yi amfani da wannan muryar a matsayin wato dan barkwanci. Ai ko gashi dan ko nayi dariya. Zan baki bonus din daya. Okay. Sannan nakan yi amfani da wannan muryar a matsayin bad guy. Kin gane ashe? Na gane. Masha Allah, masha Allah, wow. Amma kakan nemi izini a wurin masu waɗannan fina-finan kafin ka fasara ko kawai kana fasarawa shi ke? To gaskiya lokacin da muka fara fasarar Indian films akwai wani abokina wani ba India Pawan sunansa. Dan a lokacin shi ya fara kawo, dan farko ma ba Indian films muke fasarawa ba gaskiya. Shi ya fara kawo wato me zai hana mu fara yin Indian films, shi zai nemo mana license. To saboda haka a wannan lokacin shi yake nemo mana licenses. Don ina ganin akalla lokacin da ya tafi India ya kawo mana license guda 5 da su muka fara yin aiki a wancan lokacin. So daga baya kuma da aka zo aka shige shi da yawa, different companies suka shiga abin. To gaskiya sai ya zama na babu wannan ka'ida na karɓo licenses. So abin da kawai amsa da zan iya baki shine akwai ayyukan wanda da licenses muke, akwai kuma aiki da honestly ba da license muke. Okay. Yes. Wani irin kalubale ka fuskanta lokacin da ka fara wannan sana'a ta fasara? Kalubalen da na fuskanta shine duk lokacin da aka ce ka zo da sabon abu to mutane da yawa za su ga cewa kamar wannan abun abu ne wanda ba zai je ko ina ba. So farko ma kuma kamarin wato kalubalen da na fuskanta shine ta bangaren 'yan kasuwa. Su waɗanda ya kamata su sai da abin, su suka ma fara kushe abin, suka fara nuna cewa ba zai je ko ina ba. To wannan shine kalubale na farko gaskiya da na fara fuskanta. An ce kawo fassara na fina-finan Indiya ta Hausa ya kawo maka dalilin da ka samu matsala da 'yan fim. An yi haka kuma me dalili? To an yi haka, amma dai akwai kwaskwarima da zan yi wa magana. Gaskiya ba ni na samu matsala da su ba, su ne suka samu matsala da ni. Dalili saboda a lokacin ma da aka zo aka fara abin, ina jin tun ma kafin ma harkar fasara ma ta kan kama. Na yi magana da MD Kuka wanda a wancan lokacin ban sani ba ko yanzu shi manaja ne na Sandanja. Da akwai wata fasara da muka yi na wani American film, sai na same shi na ce ina da idea, ka yi magana da Sandanja mana, ka nuna mishi wannan aikin namu ka gani. Ina tunanin cewa Hausa film zai iya samun wani sabon audience idan aka fara fassara wannan zuwa ko French da Turanci haka da wasu yarukan ma African za mu iya fassara su. To a nan lokacin sai ya zama na wannan abin ban samu reception ta wannan bangaren ba. To wannan shi ya ƙara sawa na karkata kawai na ci gaba da fassara international films zuwa Hausa. To hakan kuma sai ya sa su kuma 'yan Kannywood sai suke ganin cewa hakan ya taɓa musu kasuwarsu. To kuma sai na ga cewa to ai babu mai monopoly akan yare. In za ka zo kai producing film da Hausa, ni kuma na ɗauko wani film na fassara shi da Hausa, duka dai mun using language ne wanda ba wanda ke da monopoly a kai. Shi ɗan kallo shi ne zai judging me zai yi da kuɗinsa in ya je kasuwa. Amma kai kana gani kamar ka taɓa musu kasuwa ko baka taɓa ba? Gaskiya ni ban gani ba honestly, saboda akwai dalilin da yasa nace ban ga hakan ba. A wannan period din akwai films wanda suka fita na Kannywood, wanda kuma duk da muna yin fasara wannan bai hana waɗannan films sun excelling ba. Ni abin da na faɗa kawai nace maybe a wannan lokacin maybe ya ma kamata ni su yi min godiya ne, saboda na kawo musu abin da zai sa su sitting up, su ma su ƙara gyara aikinsu. So at the end of the day dan kallo shi ma za a ƙara faranta masa, kuma kai ma hakan zai ƙara gyara maka harkar. Tunda akwai films da aka saki na Hausa a wannan lokacin. Dan Ibro Alhaji Kare ya saki wani film, na manta sunan film, comedy ne haka ya saki. Lokacin film din ya shiga sosai. A wannan period din ma shi ma Zango ya saki wani film din sa, ina jin ko Hindu ne ko wani. Shi ma film din ya tafi sosai a wannan lokacin. So sai nake ganin cewa gaskiya ba wai laifi na bane. To jama'a, za mu je mu dawo.